Assalamu alaikum. Muna jajantawa mutanen Maiduguri na hali da suka shiga na ambaliyar ruwa wanda ya ja asarar dukiyoyi da rayuka. Allah ya mayar muku da alheri, waɗanda kuma suka rasa rayukansu Allah ya ji kansu da rahama, Allah sa sun huta. Muna kuma kira gwamnati akan ta yi bincike ta ga menene musabbabin irin wannan ambaliya da kuma me za a yi nan gaba a kare shi. Haka zalika wasu gwamnatocin da suke wasu jihohin, saboda yanzu akwai canjin yanayi, su ma su yi bincike su tabbatar irin wannan bai faru ba. Sannan mu kuma me za mu iya? In za mu iya taimakawa jama'a da ɗan abin da muke da shi ko kuma ƙarfinmu kuma dai menene ko wajen zama da Allah mu yi, mu ba junanmu gudunmuwa. Sannan kuma wasu daga cikin waɗanda ba a cikin wannan hali suke ba, za mu iya kula da muhallinmu, mu kula da magudanan ruwa, mu kula da duk wani waje da zai iya toshewa ruwa ba zai gudu ba, saboda guje ma irin wannan hali da ake shiga. A ƙarshe muna addu'a Allah ya tsare gaba. Assalamu alaikum.